Gyara faci wando hantsa a kawo muna yi. Gaba ɗaya unguwan ba wata da kawo gaba ɗaya ba wanda shi yage. Ka shi sai What? Au tela ne ma zo nan. Yakwa barka da hutawa. Yawwa. Ya kuke? Wallahi yawwa. Bismillah. Wai ka san aikin da zaka yi? Bari dai mu gani. Aikin na ne da yawa wallahi. Ina dan sauri ne da Allah a miko su in yi faka-faka. Let's go! Aikin ne da yawa. Ka san mu da aiki ba wasa. Da yawa aikin ka jira ba za ka samu kuɗi fa sosai. Ba matsala ba matsala. Yawwa kaga abin da zaka dinke min nan. Takalmin nan ya min yawa, kaga na kafa ta yayi daidai. Yanda kai dan gidajiya ne ka taba gani an dinke takalmi? A'a tsaya, aikin kuɗi ne wannan. In za ka yi kai in ba za ka yi ba ka ce ba kai ba. Kaga wayannan kaya ne, ka san me zan maka? Kai wani irin mahaukaci ne to? Ni kaya nake dinkewa ba takalmi ka kai wa tushe na. Wannan ba yadi bane ba. Wannan mahaukaci. Tsaya wait. Wannan tafiya zan yi da Allah wannan mahaukaci. Mai gida kai kana zaune da mahaukaci baka sani ba? 1000 zan baka. Kuma fa kai min daidai da kafata. Kai wai san wai ina tare da kai ba dan mahaukace ina ne kai da rage mata. Shi ne dai ya zai takalmi ya ragu a keken. An wakace ta yayi ka ko? A'a. Saya mai gida na zo da kudin kama da kake zaune da mahaukaci. Kar ya zo da wannan abu mahaukaci ne. Ka ji kato. Wannan ai in ni kadai ne ma fafe mai ciki zan yi tafi. Kai ka san dabar da muka yi. Kaga to auna ne in na sai shadda zan kira ka dinka mu. Ka ga ina mu riba ne ina daga nan mahaukaci. Mahaukaci ne wannan. Ka auna let's go. Zo ka auna ne. Mahaukaci ne. Auna ne in na sai shadda zaka min dinki. Wannan mahaukaci ne wallahi. Haba. Ka auna ne in na sai